Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan channel na Arewa Teach mai albarka. A yau cikin wannan bidiyo insha Allah za mu gabatar da tutorial kan yadda ake sa 360 wato straight view a Google Map. So da yake gaskiya bidiyon zai yi tsayi, so dole za mu daddatsa shi. Dama muna da jadawali ko kuma muna da playlist na wato Google Map, saboda haka za mu dau iya abin da za mu gabatar a wannan tutorial din. Alabashi a gaba za mu ci gaba da yin tutorial tunda abin yana da ɗan tsayi. So kafin zuwa kai tsaye ga gabatar da shi tutorial din, ga wanda ya kasance ba su yi subscribing na wannan channel na Arewa Teach ba, muna fatan za su yi subscribing da kuma taɓa ƙararrawa, domin hakan shine zai ba mu ƙwarin gwiwa wajen ci gaba da gabatar da tutorial masu alaƙa da ilimantarwa da kuma faɗakarwa. So baya ga haka, ga wanda ya kasance suna da sha'awan a tallata channel ɗinsu ko kuma haɗa musu invitation card ko kuma intro ko logo ko bana ko invitation card na video, duk sukan iya tuntuɓar mu a shafinmu na Arewa Teach a Facebook, ko kuma sukan iya kiran wannan number waya da take gefe. So yanzu bari mu je kai tsaye ga gabatar da shi tutorial din. Yayin yin wannan tutorial muna buƙatan abubuwa guda 2 zuwa 3 wanda su ne jigo wajen gabatar da shi wannan tutorial din. Na farko, kafin mu je ga ɗauko wasu wayannan application din, bari nuna mana samfurin abin da za mu gabatar a cikin shi wannan tutorial din. Zan buɗe Google ko kuma zan buɗe Google Ads na wayana, wannan kenan. So bari ya buɗe mana. So daga nan cikin wani ƙasa ne, ban san wani ƙasa bane ba, da yake na ɗan kwana biyu ban yi aiki da shi Google Map din ba. So amma dai abin da za mu yi aiki da shi, so shine nake so in nuna mana, ko kuma abin da za mu yi adding ko kuma za mu sa a cikin wato Google Map ɗinmu ko kuma anguwarmu ko kuma garinmu. So shine straight view. Bari nuna mana. Wato za mu shigar da wato kalan ire-iren wayannan hotuna na anguwarmu ko kuma na garinmu, kamar yadda muke gani na wayannan, kamar yadda wani ya bude. So kafin mu samu dama mu sanya wannan hoton ko kuma mu adana wannan tsarin, so dole sai mun mallaki application guda 3 ko zuwa 2. Na farko daga cikin application da za mu mallaka shine za mu mallaki Google Map. Sorry, bari in duba mana Google Map. Wato Google Map kamar yadda yake a nan wajen. Baya ga Google Map, dole ya kasance muna da Google wato straight view. Bari in duba shi ma wannan. Bari dai mu je Play Store na kan wayar mu, sai mu searching din shi, sai mu ɗauko shi. Na farko Google Map kamar yadda yake haka. Sorry. Za mu rubuta Google Map kamar yadda yake. Za mu yi searching a YouTube, sorry, a Play Store. So za mu ga akwai ire-iren su. Wannan shine na kamfanin Google, kuma shine wanda za mu yi aiki a kansa. So da haka za mu yi installing a kan wayar mu. Don kuma mun yi installing nasa shi kenan. So za mu yi searching na wato Google Straight. So straight view kamar yadda yake, za mu yi searching na Google Straight View. So shi ma za mu ga Google Straight View a nan wajen. So already na sauke shi akan waya na, sun buƙaci da na yi updating, to zan yi updating din shi. So kuma da ku yi installing na shi wannan Google Straight View din, saboda shi ne jigo ko kuma uwa uba wajen gabatar da shi wannan aikin. Kuma da shi ne zai baka damar da zaka shirya ko kuma shigar da dukkan wayannan hotuna ko kuma ire-iren wayannan hotuna da muka nuna, wanda zai baka dama ka sa anguwa ko kuma gari, kamar yadda muka gani na wannan. Ko da cikin office ɗinka ne ko wani abu makamancin wannan, duk Google Map zai baka damar da zaka iya adana wannan abun kamar yadda yake a nan.
So wannan application yana da matukar muhimmanci sosai ta yadda zai ba mu dama mu yi abubuwa masu muhimmanci sosai, musamman ga wanda suke da kasuwanci. Idan muka ɗau misali kamar hotel ko kuma sorry bari in duba mana wani waje ko hotel ma ko so musamman masana'anta, tunda zai baka damar da zaka sa cikin zai baka damar da zaka sa yanayin yadda cikin ma'aikatanka yake ko kuma yanayin yadda cikin kamfaninka yake ko wani gidan haya ko wani makamancin wannan. So wannan na ga an ce ma sun tashi. So wannan yana da matukar muhimmanci kwarai da gaske. Bari mu duba ko ya gama zuwa. So Google Street View yana kokarin installing akan wayana. So bayan mun sauke Google Street View, duk da ba mu da bukata sosai, amma akwai bukatun mu dauko Google Art. Wato Google Art shi ma wannan shine wanda na yi aiki da shi yanzu. So shi ma wannan zan yi updating din shi saboda shi ma yana da muhimmanci a wajen gabatar da wannan aikin. Duk da cewa ba lalle ne mai aiki da shi ba, amma mukan iya, mun yi adin za mu yi amfani da shi wajen ga abin da muka yi adin a Google din ya hau ko ko aka san haka. So wayannan application guda uku dole ne mu ya zama cewa mun bude su ko kuma mun sauke su akan wayar mu. Bayan mun sauke wannan Google wato wannan application guda biyu ko guda uku, so na farko za mu je mu wato Google Map na kan wayar mu kamar yadda yake a nan wajen. Idan mun zo kan Google Map wanda muka sauke a Play Store, so stage na farko shine dole ne ya zama cewa mun yi sign in na Gmail, wato dole sai mun daura mushi Gmail akan wayar mu a kansa kamar yadda yake. Presently yanzu akwai Gmail address mun kula daga nan wajen zamu ga akwai hoto na ko kuma hoto wanda yake kan Gmail din da yake attaching akan shi wannan abun. Automatically ma idan babu Gmail akan wayanka bare baka damar da zaka shiga Play Store ba. So in ka shiga Play Store, Gmail da ya biyarin ko kuma Gmail da yake kan wayar har ka shiga Play Store shine zai bude ma akan Google Map ɗinka. So stage na farko dole ne ya zama cewa wato akwai abin da ake kira da daga nan your contribution a nan kenan. To dole ne sai ya zama cewa ka yi wato ka kakkara ko kuma ka yi aiki da shi Google Map ta hanyar wato ƙara wasu abubuwa da babu a cikin shi Google Map din naka, wanda in kai wannan abin shine zai baka dama ko kuma zai ƙara ma function na yadda za ka yi wannan aiki na wato Street View na kan na anguwanku ko kuma garinku. So shiga shi Google Map din, wato bari mu shiga Google Street View din. So idan mun shiga Google Street View, daga nan wajen zamu ga top result in this area 0. So wannan abun yana da implication, saboda haka ina ga baran ja bidiyon ba ko kuma baran yi tutorial akan yadda za ka yi adin na wannan area ba. Zan bai shi bidiyon da zamu yi na gaba, zan yi kokari zan yi abin filla ta yadda koyaya mutum ya gani zai fahimta. Nan wajen dole sai mutum ya yi creating profile sannan sai ka dauki wato hoto na wajen da zaka sa. Saboda haka akwai bukatan gaskiya ya zama cewa mun samu nutsuwa ko kuma mun samu waje very silent, sannan wajen da zai yi matching da bidiyon da zamu yi sai ne attaching din shi a cikin bidiyon. So amma yanzu ina ga kawai dama mu gabatar da iya wannan abubuwan na creating ko kuma sauke wannan application na Google Map da kuma wato Google Street View da kuma Google Art View Google Art, mu bar shi a yanan. Duk tutorial da zamu yi na gaba sai mu yi tutorial kan yadda za ka create na profile da kuma yadda za ka yi wato adin na su wayannan hotunan da za ka sa, wanda zai baka dama ka sa na garinku ko na angonku ko na makamancin wannan. So wannan bidiyon zamu bar shi a nan, in Allah ya kaddara
tutorial da zamu yi na gaba zamu yi bayani ko kuma zamu sa wannan wato 360 hoton ta yadda zai bamu dama da zamu ɗauko hoton unguwarmu ko shagonmu ko wani waje sai mu sa shi a cikin Google Map kamar yadda muka shiga na wannan kasashen muka gani. So yanzu anan zamu dakata. Ga wanda ya kasance basu suna da tambaya ko kuma wani abu makamancin haka ko sharhi, sukan iya yi mana a shafinmu na Arewa ko kuma a wajen yin comment. Sannan wayannan application insha Allah zamu bada link ɗinsu a wajen comment da description na wannan bidiyon. Baya ga haka kukan iya wato ajiye sharhi ko kuma bayani dangane da yadda kuke ganin wannan bidiyo zai taimaka muku wato ta hanyar amfani da Google Map. So anan zamu dakata sai mu haɗa tutorial na gaba. Kada a manta a kasance da Arewa a kowane lokaci ta hanyar taɓa alama subscribing da kuma taɓa ƙararrawa, domin hakan shine zai bamu ƙwarin gwiwa wajen ci gaba da gabatar da tutorial masu alaƙa da ilimantarwa da faɗakarwa. Sai mu haɗa wani tutorial insha Allah.